Kai! Suwa wannan? Ku ne boka. Ku zauna daga can! Me ke tafa da ku? Ko da yake tsaya? Har riga an faɗa mini. Ƙawarki ta zo ne akan ba ta son kishiya. Ƙwarai boka. Tana so ta zauna da mijinta ita kaɗai. To an gama! Za a taimaka mata! Ga wannan! To boka me za a yi da shi? Idan ta je ta samu ruwan wanka wanda mijinta yake wanka da shi, ta ɗan zuba kaɗan a ciki. An dai ta zuba in yi wanka da shi, ko ruwan ya taɓa shi, to ita da kishiya har abada. Allah, daga ni babu wata? Ke kaɗai za ki zauna, amma da sharaɗi. Dama na gaya miki in ki zo nan bukatar ki ta gama biya. Idan bai yi wanka da wannan ruwan ba, ko ruwan nan bai taɓa shi ba, to kin dinga ganin kishiyoyi kenan, kala-kala za su dinga zuwa miki. Din zai iya auren mata 100, ba wani abu ba ne. Ku tashi ku tafi! Ku tafi! Uwar gida? Yanzu nan a waya. Ina sanin da zuwa kana sauri kake har muna can sa. An kira ni yanzu nan a waya. Zan je an sa kira. Ki hakuri zan je an sa kira ina dawo. Tsaya mana. To me zan miki? Kuma sai ka wuce. Magana zan yi mana ya za a yi. Ina jin ki. Yanzu fa dawowanka. Tun da safe da ka fita gidan nan ko wanka baka yi ba. Ke uwa ke ta wanka uzurin da ke gaba na farka wanka na ce miki an kira ni a waya uzuri zan je in na dawo na kina wani so na wankan Allah ka tsaya ana wanka dole ne ba zan yi wanka You're